Raba gardama ya fito. Kowa yanzu su ne amsa baki ɗaya. Ina dalili, wallahi tallahi garin zan bari. To ni me yamin zafi ma da zan zauna? Ai gara in tafi Nijar, wallahi gara in je a daga igiya in ketara. Kawai ya fi min sauki. Lafiya na ganki da kaya haka kamar mai barin gari? A gari zan bari, gari ba tsaro, yunwa ta fi ta addabi jama'a. Komai ya kare, babu abin da za mu kare kanmu da shi. Zan ketara in tafi Nijar, ƙasar da ake zaune lafiya. Shin baki da labarin Baba Atiku ya fito neman shugaban kasa a shekara ta 2023? Wanne fa? Atiku Abubakar fa wazirin Adamawa fa. A'a, tsohon mataimakin shugaban ƙasa? Kwarai A kuwa. dole sauke kaya na wallahi. Ku ce namu ya fito da mijin duniya. A zakaran gwajin dabi ya fito dole in koma gida. Ai Baba Atiku ya fito neman Yanzu ya fito neman takarar shugaban ƙasa? Kwarai Ka ji rikici ga manya maganin ƙanana. Ka ja sun ja ka sake sun faɗi. Sai ina da shi. ki karkada kuriyar ki. To, Shekara ta 2023. Idan gwada Baba Atiku. Allah. Mataimakin sa kokowa. Kin gama yau. A wannan ita ce? Sannan kuma to ina tabbatar muku yan uwana mata, kuna ina ku fito kanku da kwarbatar ku zo ku ga namu ya fito. Kowane da zani da ake goyen sa. To wannan so nake ku bude turmin zani. Ku goye shi, ku yi ta falla gudu. Ku yi ta falla gudu kar ku tsaya sai kun je bila. Duk matan Najeriya in kun ji to jikin ku ya tsira. Wallahi wannan jirgin fitar al'umma kenan. Yawwa. Injin da wannan din tawa ce. Wannan sako ne daga Honorable Dr. Hamza Talba. Ya ce a kawo muku. Duk mata a wayar musu da kai kuma a nuna musu cewa su zaɓi Baba Atiku a shekara ta 2023. To wannan dai kam sai dai ki nemo wa matan wasu. Ni dai na fita da fitata. Kuma don haka zan kowa gida tun da Baba Atiku. To kin ba yake nuna matan unguwarku wanda Zan nuna musu. ba da abuwa ko su ba da maza musu ana ba mu da abin da ya samu kenan alhamdulillah Allah mun gode mu. Waziri ba yau ka dawo fa ka yi rawar gani. Yan kasar mu waziri muke so mutum mai kwarjini. Yan kasa mun farga manyan ma har ma kankani. Don kwa zaɓe ya iso sai mu rungume.